Gajerin kasashe guda 10 a nahiyar tamu ta Afirka da Kiristoci suka fi yawa sosai. A lamba na 10 muna da kasar Angola. Wannan kasar ta zo a lamba na 10, inda wannan kasar fa akwai Kiristocin da suka haura akalla miliyan 1 har miliyan 17.1. Kana a lamba na 9 muna da kasar Ghana. Ghana kasa ne da akwai Kiristoci su ma sosai fiye da duk yanda kake tunani. Wanda Kiristoci a wannan kasar fa sun haura akalla miliyan 1 har miliyan 22. A lamba na 8 kuwa muna da kasar Madagascar. Madagascar ta zo a lamba na 8 daga cikin jerin kasashe da suka fi yawan Kiristoci a nahiyar tamu baki daya, inda Kiristoci a wannan kasar fa sun haura akalla miliyan 1 har miliyan 22.3. A lamba na 7 muna da kasar Uganda. Uganda ta zo a lamba na 7, inda Kiristoci a wannan kasar fa sun haura akalla miliyan 1 har miliyan 29.3. A lamba na 6 kuwa muna da kasar Tanzania. Tanzania kasa ne da akwai Kiristoci sosai ba kadan ba, inda Kiristoci a wannan kasar fa sun haura akalla miliyan 1 har miliyan 31.3. Kana a lamba na 5 muna da kasar Kenya, inda wannan kasar ta Kenya fa akwai Kiristoci sosai malam, sun haura akalla miliyan 1 har miliyan 40.7. A lamba na 4 kuwa muna da kasan South Africa, Afirka ta kudu kenan ba, inda Kiristoci a wannan kasar fa sun haura akalla miliyan 1 har miliyan 52.9. A lamba na 3 kuwa muna da kasan DR Congo. DR Congo ta zo a lamba na 3, inda wannan kasar fa akwai Kiristocin da suka haura akalla miliyan 1 har miliyan 63.1. Sai a lamba na 2 muna da kasan Najeriya. Najeriya ta zo a lamba na 2. Duk tunani na zan ga Najeriya a lamba na 1, sai gashi ta zo a lamba na 2, inda Kiristoci a wannan kasar fa sun haura akalla miliyan 1 har miliyan 79.4. Sai da karshe a lamba na 1 kasar da tafi kowane kasashe yawan Kiristoci a nahiyar tamu ta Afirka baki daya ita ce kasar Ethiopia. A wannan kasar fa akwai Kiristocin da suka haura akalla miliyan 1 har miliyan 72.5.